gabata Allah ta'ala ya ninka mana shi a wannan shekara da za mu shiga. Abin duk da ya faru na sharri da corona da tashin hankali da lockdown da masifu da bala'o'i duk da suke cikin wato abin nan wannan shekara, kada Allah ta'ala ya sake dawo mana da su a cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga. Kada Allah ya ƙara kawo mana wata musifa. Duk musifar da muka gani a shekarar ta wuce, muna roƙon Allah kada ya ƙara kawo mana ita cikin wannan shekara. Haka duk alherin da muka gani kuma Allah ya ninka mana shi ninkin ba ninkin a cikin wannan wato sabuwar shekara da za mu shiga. Idan gane ga masu aika saƙonnin murna da shiga sabuwar shekara, ba wata murna da ake da wata sabuwar shekara, sai dai ka gaya mutum abin da ya kamata ya yi na alheri. Na yadda a faɗakar da mutane, ka gaya masa ko kuma ka faɗakar da shi bidiyoyin da ake kai masa test akan cewa sabuwar shekara ta shigo amma fa ka san ba a kaza ba a kaza, ko kuma sabuwar shekara ta shigo ka kakkamanta da azumin ashura da tasu'a. Kamar yadda nake bayani, ka taya mutum murna ranar juma'a ko ka gaya masa abin da zai ranar juma'a. Ka tana mutum murna ranar litinin ko ka gaya masa abin da zai ranar litinin. Irin test din da ya kamata mu yi shine test din da zai faɗakar da mutane. Yau fa ranar juma'a kakkamata da yin wanka da aswaki da sa turare da sa kaya masu kyau, kuma kakka makara wajen zuwa juma'a. Ya fi in ce maka ina maka murna da zuwan juma'a, tunda ban ƙara maka komai ba. Ƙaran ce maka yau juma'a ka yawaita salati ga annabi, ka fita juma'a da wuri, ka sa kaya masu kyau, ka yi wanka, ka sa turare, wannan za ka samu lada. Faɗakarwa daga ɗan uwanka wani. Yau gobe litinin ka tashi da azumin litinin yana da lada in kana da dama, ba fa wajibi bane amma ana samun lada. Yau shin kana gaba da dan uwanka, in kana yi ku shirya. Yau alhamis ce ranar da Allah yake mutane gafara, da haka ko kuma ka yi lissafin abin da ka yi a tsohuwar shekara, ka kuma kiyaye aikata shi a cikin sabuwar shekara in mummuna ne. Ka lissafa abin da ka yi kyakkyawa a tsohuwar shekara, ka yi ƙoƙarin ninka shi a cikin sabuwar shekara. Faɗakarwa ya kamata mu dinga wa mutane, ba ta ya su murna ba. Yau a faɗakar da kai cewa ka yi kaza ka bar kaza. Bid'a ne yin kaza a cikin wannan lokacin, kaga ka faɗakar da mutum. Sunna ne yin kaza a irin wannan lokaci, ka faɗakar da shi. Amma ba yadda muka saba da komai a ce happy kaza. Mu happy din nan fa bai dame mu sosai ba. Abin da ya fi damun mu sai mun je lahira mun shiga aljanna sannan ne muke da happy sosai.